jama'a ya haƙuri lokaci yayi, amma akwai jawabi nake so in gabatar na musamman saboda ishu na tsaron ƙasarmu. Akwai abin da ya faru a jihar Kano da na ce to ya kamata in ɗan yi sharhi a kai saboda tunda abin yana da alaƙa da tsaron ƙasarmu, to dole mu ma mu ɗan ce wani abu game da abin. Akwai a majalisar tace fina-finai ta jihar Kano ta yi wasu maganganu haɗi da bakin gwamnatin jihar Kano game da wasu fina-finai da ake yada ake haskawa, wanda kafin su yi wannan maganan Allah ne kaɗai ya sa bai uzurori tun wancan satin da so magana, to abubuwa da suka min yawa sai na sha'afa sai na manta, da na je masallacin jikwai ma na so in magana shi ma nan sai na sake mantawa. To sai wannan satin sai gwamnatin Kano ta fitar da sanarwar cewa kafin ma yin magana, watakila ma da na yi magana sai ce watakila ko sun ga jawabai na ne suka yi haka, to ba shi kafin ma yin magana su kuma sai suka ga ya dace su dau mataki kan irin wannan fina-finai da ake haskawa game da dakatar da su saboda lura da tsaron ƙasarmu. Zan so mu saurari wannan jawabin a gurguje sai mu ƙara da sharhinmu a gurguje. Gwamnatin jihar Kano dai ta sanar da haramta shiryawa ko kuma nuna fina-finan kwacen wayar salula da masu nuna ta'ammali da miyagun kwayoyi. Shugaban hukumar tashi fina-finai na Kano Ismaila na Abba Afakalla ne ya sanar da hakan, yana mai cewa irin waɗannan fina-finai na taka muhimmiyar rawa wajen gurɓata tarbiyyar yara masu tasowa. Mun hana duk wani fim da zai nuna koyarwa ta harkar kidnapping, sannan mun hana dukkan wani fim da zai dinga koyar da yadda ake sai da miyagun kwayoyi ko kuma yadda ake shan su. Cewa ba mu yadda a ƙara yin wani fim a jihar Kano ɗauke da makamai ba, domin yawanci suna nuna wasu abubuwa ne kamar na koyarwa. To amma wannan kuduri na samun suka daga wasu 'ya'yan masana'antar ta Kannywood da ke ganin cewa ko kaɗan babu hikima a cikin ɗaukar wannan mataki. Jarumi kuma mai shirya fina-finan Hausa Tamim Yahuza, wanda aka fi sani da Tiwai Shaban, na cikin masu irin wannan fahimta. Wato cewar a daina yin fim wanda ya danganci garkuwa da mutane, shaye-shaye, kwacen waya da wani abu da ya danganci ta'addanci, wannan kamar ba mafita ba ne. Na so a ce sanarwar ta fito da cewa a daina yin fim ɗin ta'addanci ko wanda ya danganci irin waɗannan abubuwan wanda yake nuna ɗan ta'addan ya yi ta'addancin a cikin fim ɗin sannan kuma ya samu nasara kuma ya tsira har fim ɗin ya ƙare. Shi ma nasa ra'ayin Malam Nasir Gwangwazo, marubuci kuma mai sharhi tare da shirya fina-finan Hausa, ya ce yana ma da shakku kan ko gwamnatin Kano ce ta ayyana wannan kuduri. Ina kallon abin a matsayin kankamba ce ta hukumar tace fina-finai ta jihar Kano wacce ta saba yin haka. Inda za ka je watakila ka yi magana da wasu manyan jami'an gwamnatin za ka tarar ba su ma san da wannan magana ba. Na biyu kuma ita dokar da aka ce an kawo ta kuskure ne ka ce an hana yin fina-finai gaba ɗaya akan waɗannan laifuka. Inda cewa aka yi an hana yin fina-finan da za su tallata wannan laifukan su kuma wato taimaka masu yi su kwarzanta su ko su nuna abu ne mai kyau, aka ce an hana wannan to ba laifi ba ne. Haka abin yake ga marubuci kuma mai shirya fina-finai Maji El Hadid Hotoro, wanda ya ce abin fa da kamar wuya wai gurguwa da auren nesa. Kamar an hana a ɗauko wani abu da yake faruwa na zahiri. Ni Maji El Hadid Hotoro tun 2000 na yi fim mai suna Juyayi, wanda a nan na nuna yadda ake garkuwa da mutane, wanda a lokacin ma wasu ma ba san ma ana garkuwa da mutum ba. Kuma yanzu haka ina da labari wanda series ne na garkuwa da mutane ne, amma ni ba damuwa ta garkuwa da mutanen ba. A'a, abin da ya fi damuna cikin labarin shine su waɗanda suke garkuwa da mutanen wanne yanayi ne ya rinjaye su har suka je suka shiga wannan halin da suke ciki. To amma ga jaruma kuma da tijuwa a masana'antar wato Saratu Gidado da aka fi sani da Dasu, ta ce tana goyon bayan hukumar tace fina-finan 100%. Kwarai na ji daɗin wannan doka da aka ta hana nuna shaye-shaye a fim ko kwacen waya ko kidnapping a cikin fim. Dalili yara da matasan da muke da su kwakwalwar su karama ce, su za su iya gani su ce za su kwaikwaya, amma babba kam dama ya san wasa ne, ya san shiri ne, ya san fim ne. To matsala ita ce da yake duk fim ɗin da ake yi yaran na kallo manyan na kallo, to a nan ne ake samun matsala. Saboda masu karama kwakwalwa su suke yi gaske ne kawai ana koyawa ne. To ni ma gaskiya na goyi da bayan a dakatar kawai a daina. Kawo yanzu dai tuni wannan batu ke ci gaba da To jama'a kun ji jawaban ko? Kaga ita
magananta ita mace ce amma kuma ta fi mazan hankali ko haka ba dan ciki wanda suka kawo magana ai ita tafi kawo maganan hankali. To a takaice dai wannan shine jawabin da batun kudurin da gwamnatin Kano ta yi don abin da ya shafi yanzu kun san kwanan nan akwai fina-finai da ake ta haskawa, akwai waye a duniya ne da waye ne waye gashi nan dai da wani sabon dan wasa da yake ta faman abubuwa a ciki za ka ga yadda ake dabanci kala-kala da abubuwa tamkar ana so a dawo da harkar daba a Kano ta dawo danyen abu. To kuma maganar da ita wannan baiwa Allah ta yi wanda ita ma tana cikin masana'ansan tun da daɗewa ta nuna cewa ya kamata a dakatar da su saboda lura da yadda ƙasarmu take fama da matsalar tsaro. Jama'a wannan shine mafita ko ba shine mafita ba? Shine mafita. Shine abin da muka daɗe mana fada, zai ga mutum ya zo ya bugo maka waya ya ce wai kai komai ne za ka yi magana a kai, to ku kuma komai ne za ku yi. Ala ayi hal matsaloli irin wa'innan idan matsala na cin al'umma to dole sai an kawo hallu a duba daga yana matsalar take taso. Tunda yau an waye gari a arewacin Najeriya yara ƙanana ma kidnapping suke yi. A ina suke kallon wannan kidnapping da? A fina-finai ne. Yara kwacen waya suke yi. A ina suke gani? A fina-finai ne. Shaye-shaye a ina suke gani? A fina-finai ne. Kamar yadda ta faɗa wa shahidun min ahaliya. Saboda haka kaga ashe irin wa'innan matsaloli da ke faruwa dole in dai ana son zaman lafiya, su ɗin suna son zaman lafiya, lalle ya kamata duk wani ɗan masana'antar ya goyi bayan wannan dokar da aka yi. Domin kuwa ba alheri ba ne, domin shi wancan na bayan da yake faɗi cewa wai ai in an tabbatar da a ciki wai mai yin yayi nasara, ita kuma ta ce to ai akwai yara ba sa gane haka, su ba sa gane haka, domin shi abin da yake gani shi da yadda wancan ɗan daban ya zama ɗan daba a fim ne, kuma ga shi ya ga wurta ba wa ya fi ƙarfin kowa, tunanin shi ma bari ya zama ɗan daban da zai fi ƙarfin kowa, ya zama abin sha'awa a wajensu, ya zama abin koyi a wajensu. Da saboda haka ba ma jihar Kano ba duk inda ake haska fina-finai makamantan irin wannan kun gani halin da kasar mu take ciki. Kamata yayi a ɗebo ruwan kashe wutan da ke tashi, ba a dinga ɗebo fetur ana sake bulbulawa wuta na ƙara tashi. Domin irin wa'innan haska irin wa'innan fina-finan kaman fetur ake bulbula ma musifar da ke damun ƙasar nan. Wayannan abubuwa na kidnapping suna ta yin shi a cikin fina-finansu, kuma mun faɗa muku cewa wayanda suke wannan abin ta haska fina-finai domin yakan al'umma ko su sani ko ba su sani ba suna tallata ma yahudu ne, wato manufarsu ta rusa arewacin Najeriya. Domin mu irin wayannan fina-finan galibi kudanci ma ba su damu da irin wayannan fina-finan ba yanzu, sun mai da fina-finansu yanzu harka ta waye da mutane. Harkar dabanci me zai kara mana? Kai yanzu ka nuna harkar dabanci, wani ilimi kake so mu koya a harkar dabanci a fim? Ba wata ilimi da za mu koya a cikin sama da mu tashi mu kashe mutane, mu tashi mu kwashe dukiyar mutane, mu nuna mun fi karfin doka, mun fi karfin gwamnati, shine abin da ake nunawa. To in ka zo ka ce an nuna a cikin fim wai bai samu nasara ba, bai samu shi yaron ya gane cewa ba a samu nasara ba ne? Ko bai zai fara shi wanda yayi nadama? Ba kwa nuna wani irin abu a cikin fim din ko da ƙarshe ku nuna cewa wannan abin karka yi, kamar yadda fina-finai na kasashen waje suke. Za ga wasu gurin suna nuna ba zai ga suna sa ba cancel, karka yi karka kwatanta. Amma ko na haka kuke sakin fina-finan haka kawai kuke sakin su tsararar su. Matasan nan ga sunan yaran mu ga sunan kwata ko ina sun cika gareji, sun cika ina ne, shaye-shaye suke ta yi. Mun fi kowa 'yan kwaya a Najeriya. Me ya jawo wannan fina-finan naku na banza da hofi? Za a ga wanda yake acting din wallahi a zahiri ma ko shan kwayan bai yi, a fim din ne ko yake sha, kuma yanzu ya tallata ma mutane 10,000 sun koya ta dalilin shi kuma bai sha. To wannan halaka ce duk mutumin da ka hallaka ta sanadin ka ya hallaka, wallahi kana da zunubi na hallaka wanda ya da lalacewa ko wacce tarbiyyanta ya lalace ko waye, kana da zunubi da kwamasho na lalacewar tarbiyyansu. Wannan shine abin da muke faɗi a koda yaushe. Amma zai ga mutane sun ɗauki iyayya da gaba da zagi, sai a ce wai dan me za ka yi magana, dan me za ka yi kaza, dan me za ka yi kaza. A to ya ba za mu yi magana ba tunda kuna nema ku lalata mana ƙasa, muna so mu zauna lafiya. To wannan yana daga cikin saƙonmu, kuma saƙo zuwa gwamnatin Kano kar ta sake wasu su zo ta bayan gida da sunan siyasa su zo su ce wai a janye wannan dokar, a bar dokar nan, kar a haska fina-finan nan. Kuma mun ga bayan an hana ma har yanzu ana kokarin haska su a YouTube, shi ma a YouTube din ku dau mataki.
kuma salam. Shi ma yana daga ciki su waye algaita waye ga sanin da sunansu. To wannan abubuwa sako ne ba gwamnatin Kano kaɗai ba, gwamnatin Najeriya ta shiga wannan lamari, ta hana a social media ko a YouTube ko a Facebook, ta hana yaɗa wayannan fina-finan. Muna yaƙi da ta'addanci, muna so mu zauna lafiya. Ta'addancin nan ya ci ƙasan nan, kullum kashe mutane ake ta yi, zubar da jinin mutane ake ta yi, zubar da rayuka ake ta yi. Ku hana yaɗa wayannan abubuwan, in ba haka ba wannan abin da kuke gani zai ci ƙasar nan, ko ina zai yadu. Ana cikin wani yanayi ku zo kuna bulbula mana fetur, kuma wani ya zo ya ce wai ya za a ce an hana. Da wannan gaskiya ba ma goyon bayan shi, maganan gaskiya kenan. Ana cikin yanayin da muna buƙatan ku ringa mana fina-finai na wayewa, 'yan arewa su waye su yi karatu. Ku yo mana fina-finan da ya kamata mata su rika zama a gidan mazaje. Ku yo fina-finan da ya kamata wanda yanzu duniyan nan ba harkar daba ba da ke tafiya. Duk wani ɗan daba koma baya yake yanzu duniyar da ilimi ake aiki, da ilimi ake aiki. Ku shirya fina-finai da dai har yan arewa, tunda wani daga cikinsu ya ce wai sakonsu ya fi na malamai tafiya. Haka ya faɗa. To tunda sakonku ya fi namu tafiya, to ku hasko masu kyau, ba shi kenan ba? Ya ce na ce ai gaskiya ya faɗa, ya fi namu tafiya mana, ya fi namu tafiya, tunda dama shi ɗanci ya fi tafiya ya. Wala abin da ya faɗa kenan, ya ce sakonsu ya fi namu tafiya. To wannan gaskiya shine shawara da abin da na yi observing game da wannan matsala. Gaskiya muna kira ga gwamnatin Najeriya gaba daya, irin wannan fina-finan da ake haskawa da suke tada hankali, dan Allah a daina haska su, dan Allah a hana su, suna tada hankalinmu, a hana su. Allah ya kyauta. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.